Ibrahim zo nan don ubanka zo. Ra kuma kai zalunci na san ka ba ka da mutunci. Ka raba musu kowa ya samu. Kai ka fara hatin yanzu ko? Malam. Ai kwana biyu wallahi. Ai buya. Ai kai. Ai Lagos na je ne na dawo. Abin da ya sa wancan na dan sassaro sai na dan sojoji ya sa wannan na tara a Kano. Haba Allah Kano ta rike mu. Hai kai da wuro. Kai ya la. Kai bika. Bai. Da yayanka ne? A hakan ma ina gaya ma ka gan su? Hakan ma mata na hurhuɗu suke haifa don ina kashe uku. Hai, uku. A hakan tun mace ɗaya da kake ta haihuwa ya tafi yara huɗu yayin kashe uku ɗaya rayu. Amma a kagan sun fi 70. Ibrahim ku nawa ne ma? To ku yan ɗakin su wannan fa inna Audi ku nawa ne? To kaji fa su 75 can ɗakin a hakan na kai da yawa.